komai na ce kar su ce ban ce ba a dinga ce kuce. Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana Imam Hassan ya sarkin da bai da farko bai karshe rahubur rahim mai shigar da yini cikin rana masani na dukkan haram mulkin katin bilazal wato bai dai kaya sarki na Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana na saya nai tabakkur na rasa mai kabir zana ce da do salati salami gun masanin da komai ya ce ilahu kai ne ka ce ba kwarabo kai da shi manzo na Fatima Rahima Alima Batulu kairun nisa dole ne wajibi a gare mu soki ya kalisa ya sanya dakin isa assalamu alaiki ya ummi na Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana Imamuna Ali Asadullah yardajje na sayyidi baituka na gare kama yaƙi ni na yau tanadi ya abakun shahidi yardajjen ilahu ya Maulana Imamuna Ali Hussein Musa Al-Kazim Aliyur Rida aka ce da nisan ku wajib ne sai na ce na nada hanyar gaba gargada ya akila tumama ya ummi da Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana yana shi ana kudul maktum jikan Nabi Rasulullah sarari bawan Allah mai yabo kun Nabi na bauchi ni kai Nabi ya wallahi jami'a baba hanyar zuwa gun Rasulullahi imamu ne kai Nabi ana kan ne cikin tafiyar sai ya ban kudubi maula yana sahibi mabiyin ka shi ne ya sabi ba Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana assalamu alaika ya kofar ramar Nabi Huda assalamu alaika mai kyawun nasaba babul huda labbaika shamsul huda masu kayan ilahu ya Maulana na yi riko da kai dan kai ba wanda zan so ya kai ba wani murshidi sai kai komai akai sai da kai a tallaba min na kai sanadin ka aka yi wa ikiwana Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana ba wani shugaba sai kai batun ga ya canza kai ba wani adali sai kai ne ka amsa da kai ta yaya za a je babu kai masanin da ba a kiransa da suna akan ka maula ya bana ji kuma gashi na birkice komai na ce kar su ce ban ce ba a dinga ce kuce komai a yau in na ce uzuri ku yi minni dan manzo na Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana duk yanda ruwa ya kai zafi asalin sa sanyi yake asalin mutunci kunya ne masana sun rike cuta na da magani lafiyar mu kaunar su ce Maulana mai mutunci shike mutunta masu mutunci akwai batu mai karama ya san karamcin masu karamci da kyan batu goma ta zarce bakwai mai biyayya yana biyar Maulana Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana hasken sa ka kago wurin ni tun filazan zaman metin babun tana babu sai ziljalal ya tajalli ilahiya mai rabo kai yake nufa Maulana gidan wahayi madubin harsasan ilimi imam masu tasbihi tun babu mai kafin zuwan Adam ya tafarki na shari'a bi haƙƙi mamuna Maulana Maulana Imam Hassan Asadul Islam jikan Nabi Maulana ya wani adali akili
haƙuri mafi kyawun ɗabi'a. Ya ni'ima rahama ta tabbata binka sai mai sa'a. Ya sayyadil akramu maula ya kai ne cikar zance na. Shugaba jagaba rama kake ya maulana Hassan. Jagayar haɗin kai na musulmai ya Imam Al-Hassan. Ya hubbun nabi wallahi kai ne cikar imana. Maulana Imam Hassan asadul Islam jikan nabi maulana. Ramadamun mu karba ku damu ku bar mu za mu sha. Mun ji mun gani ba maka waƙi a ta so mun kasha. Mai kinsu sai dan tasha shashashu ake kiransu da suna. Fa'anta wa'anta ya sayyidi shada'u khairul bashar. Ya imamul shababul janna ya karimul asar. A ya sahibul safar na rasul hadimin kare maulana. Maulana Imam Hassan asadul Islam jikan nabi maulana. Maulana Imam Hassan ya maulana Imam Hassan. Maulana Imam Hassan ya maulana Imam Hassan. Maulana Imam Hassan wallahi kai